annabi ni ina gaida kai ka taka lafiya shugaba. Zan saka Allah ban da natsuwa laifina da nai da yawa sarki na kaman afuwa Allah dan isar annabi baitocin gashi zan yiwa mai matsayin da duk mai fada mai gado haƙi karsa ba ara salati ya rabbana kuma habudu mai martaba sarkin aljani da mutum mai matsayin da ban san shi ba Allah har da alaye sahabbai ni ba zan bar su ba sun fansa da rai da jiki don kiyaye martabar shugaba sharti jana harjiyali san ku da ɗai ba zan bar shi ba shabbar hama gausul azam ba zan so makiyinka ba jagayya uban tafiya maula ya kasa ni gaba na rike cikin annabi in yi yaban da ban san shi ba tunda na ƙara yin gaisuwa zan juya cikin baitika ta yabo gurin annabi in kira masa lafiya muntaka in rera cikin nutsuwa na nutsa in ɗan haraka ta faɗa ina rangaji a sauka da lafiya shugaba ni wallahi san ka nake na rasa yadda ma za na yi na rasa yadda za mu haɗu gani ina cikin yanayi ya ba habudu da mun ce ganin ka kawai nake so na yi wanda ya gan kana tabbata duk wahala ba zai ganta ba labini ina gaida kai ka taka lafiya shugaba annabi ni masoyinka ne manzon ni mawaƙinka ne annabi ni hadiminka ne annabi ni mai ƙaunarka ne annabi ni kadararka ne annabi ni mai nemanka ne sannan mai kwaɗayinka ne mai tsantsar ƙaunarka ne dan Allah rasulallah kar da ka bar ni ya shugaba taka lafiya mahadi dole da kai ake lamari zauna lafiya annabi wanda ya so ka ya ci gari kullum ambatan ka nake na nitsa na yau zikiri sannan na yi alkawari har gaban abada ba zan farka ba sannan cikar dukan mai cika tintini ni masoyinka ne kai da balaraban larabawa komai na wani naka ne komai ma kawai ya tafi tun da ka nuna ni naka ne lallai rayuwa ta yi kyau gana a san ka ya shugaba ɗaha gaban gaba annabi Allah bai tabbatar ka ba yara kamar dukan matsayi ban ji isa irin taka ba kan ka taho ya kawo ka bai sharaɗi a ƙaunar ka ba kan ka faɗa ya bi ka ba Allah bai rage maka ba manzalisa gaban ka kaje Allah ne ya ce ka isa ka take dukan mai isa wa aka ce da shi ya isa ka kulle isa da isa sai da isa ta ce ka isa sannan rabbana ya wuce ba zai kaki tamkarka ba baban Fatima shayahu mai mulkin ciki da waje annabi kai kaje basuwa wa ya tafi balle ya je
ka tsayar da duk mai zuwa sai da ka kai su duhu suka je lallai tambari dole ne buka maka shugaban shugaba labini ina gaida kai ka taka lafiya shugaba labini ina gaida kai ka taka lafiya shugaba kai ne annabin zahiri kai ne annabin baɗini kai ne sayyidul bashari kai ne annabin zamani kai ne urwatul wusuka san ka kadai da shi na rika kai ne annabin ajali kai ne annabin arabi kai dai shugaban duka ne masaka lafiya mai kyau san ka nake ta yi shugaba labini ina kai da kai ka taka lafiya shugaba jagoran dukan jarumi sarki ne a karfin jiki kyakkyawa uban masana limamin dukan arziki sarki mai faɗa a rike dole a bi ka ya sadiki albarmar kace ta gani babu abin da bai ci ta ba lallai duk cikar matsayi ya tare gurin annabi dan haka kai kadai na rike sanka nake yi wa ladabi mai kamshin jiki da cika zauna sayyidil arabi sanda nake yi ma annabi ban gane ina nake ba wani guri umar jinjina dan asali mijin mariya ya gayya uban tafiya limamin dukan anbiya shane majiran masana mai kame gudun makiya wane ne cikin makiya ba kai fatari da ruhinsa ba ka kura wanda duk ya tafi ka kai wanda bai tashi ba duk lamarinka ya tabbata ba kai furucin da ba haka ba tsantsar gaskiya da cika sai da ka zo take ta zuba wanga balarabe ka isa marhaba bika shugaban shugaba soyayyar da ba ta kama wasa ce da duka hankali kaskanci kwaya tabbata ga bege wanda ba mun zari duk hasken da ba naka ba duhu ne sanya adali annabi kai kadai ka tsaya bayan kai ban ji an tashi ba takawa da kyau lafiya tun kafan mu ajali wane ne irin namu ne ga masanin da ba malami ƙaunata da kai annabi ta sa zuciya ta ɗini nisa na da kai shugaba kar da ya sa bazan ranka ba labini ina kai da kai ka taka lafiya shugaba na hakira ni ko ba kafa sana taho in gaishe da kai tunda na gane ni naka ne alfahari nake yi da kai wannan annabi ka isa Allah ne yake ji da kai dan
don haka dole in ce da kai zaman ka da lafiya shugaba saman me gaban samuwa ka girme wa kowa tuni mai kyauta uban kyauta wanda yake rikon zamani kowa yayi da taka yayi kai ka iya kake lamuni babu da ɗai cikin albiya da bai yi riko da zarka ba wane ne irin namu ne wane ne kamar namu ne wane ne baka bashi ba wane ne baka kai shi ba wane ne baka yi masa ba wane ne bai bi ka ba wace isa ba ta zo maka ba a matsayin da bai bi ka ba annabu marhaba marhaba annabu dole ne ka isa manza zarcewa da kan isa sai da isar ka ta isa annabu kai kadai ka cika manzan kallar da masu cika da ka sayi da anbiya je ka da kyau uban anbiya zaman ka da lafiya muntaka kai ne jarumin jarumai kai ne malamin malamai kai ne annabin saumai kai ne annabin kasai san ka muke ta yi sosai Allah dai Allah ka ne Allah shi garkuwar ka ne Allah shi hadimin ka ne Allah shi masoyin ka ne Allah shi aminin ka ne komai mai biya maka ne komai mai gaya maka ne komai mai taya maka ne komai mai amsa maka ne Allah masoyinka ne annabi ni mai san ka ne manzon Allah mai yaban ka ne haka lafiya annabi tashi da lafiya shugaba